kuma kyashi. Ku dubi wannan bawan Allah yadda ake faman dukan shi, ba wani gwamna ko sanata wanda zai tsaya dan ceto ranci. A kama dan adam akan shi daje, kai wani ma sai sun harbe shi, wani su yanka wani su tsire, wani da duka za su kashe shi. Haka suke harba bindiga sai ka ce ana yi wa gefe shi. Batun faɗin umarnin Allah sai na ga malamai mana jin tsoro. To ku sani rana ta kiyama za ku yi bayani ga kuma horo, abinda zai fishe ku ko faɗi gaskiya duk rintsin taro. Shugaban ƙasa ko gwamna ko sanata guda ciki kar ku ji tsoro, ana kashe bil adama yanzu kamar kiyashi ko kuma ƙwaro. Ku fito ku ce musu Allah ya ce annabi ya ce kar ku ji tsoro. Rabbana ka gafarta ma abata, akwai bayanin da yayi ranan dukkan masifar da ta yi 24 hours a ƙasa sa'in nan. Gwamnati ba ta dakatar ba, tana da sa hannu ciki kenan. To ya kamata mu gane inda ya kyautu mu gyara sa'in nan. Mu rike Allah da addu'a, abin kariya musu ya shi kenan. Yan ta'adda in suka zo yankin mu tashi mu afkawa shegu. Tsoron mu ne ya sanya ake ta buga mu tamkar wani kalangu. Da za mu dage mu cire tsoro sai ka ga mun karkashe miyagu. Ko sun kashe mu za mu kashe su mu ma ai an rage miyagu. Amma ƙasar nan inda haka za a ta yi ba za mu sake ba. Ba za su bar mu mu yo noma ba, ba za su bar mu mu yo kiwo ba. Ba su kyala mace ko tsoho ba, ba za su bar babba ko yaro ba. Ga shawara zan bayar malam sanda suka zo dan ɗaukar ka. Ka zage damtse ku yi faɗa, ko ka kashe su ko su kashe ka. In ka kashe su kana da lada, ka yi shahada in sun kashe ka. In ko ka biye so ka tai daji, ka yi kuskure Allah ya kiyaye. A nan gida danginka ka sanya su ko da yaushe su ta hawaye. In ko ka mace kwanaki bakwai za a yau kawai dangi da iyaye. Ba za su damu ba, sun san inda ka je aminci za ya ishe ka. Kana cikin shuhada utan ba a bazara ko ayi kaka. Shugabannin kasar ga shawarar da zan kawo ko ɗauka, ku ceci yankin arewa dan ya shige cikin wani halin kaka. Akwai sanatan yanki na ji kwanaki maye wata wauta, ya ce Katsina babu ta'adda wai an yi sulhu kai ka ji wauta. Wallahi Katsina babu tsaro, maganar da kai ni na yi musunta. Katsina Zamfara Sokoto Kebbi ganai jama'a kun san matsalarta. A kwanakin nan har da Kano mata tsunduma cikin rabi ya kyauta. Ga Bauchi ta kama ita ma na ga suna shirin sai sun anshe ta. Maiduguri ko dama ita Boko Haram suna nema su kashe ta. Shugaban ƙasa 'yan majalisu sakon gadon ku ne na karanta. Ko dai ku gyara ko kar ku gyara, al'umma ta ko dai kun fusata. Ba mu da ƙarfi ba mu da ƙarfi, muna ganin ku muka wakilta. Amma alai mana cin kashi a ƙasar mu an kashe makwabta. Da kai bayani sai a ce za a zo gida na ka a kama ka. Allah shi kyauta, Allah shi ba mu zaman lafiya.